yunfik zusa'atin min sa'atihi mawadaci ya rike iyalinsa ya musu infaki gurgudun wadatarsa idan abinda zata iya karyawa da shi shayi da bread ne da kwai a wadatarka Allah ce shi zaka bata wa man qudira alaihi rizquhu wadda kuma aka tauye arzikin sa ya zamba mai samu bane falyunfik mimma atahu Allah shima yayi infaki ma iyalansa gurgudun samun sa ina jama'a mun fahimta amma a ce maka mutun yana da filaye biyar a can a yana da menene a can a yana da wani fili ma a bayan gari yana da kaza ka ga matarsa sai ta yi sanda wa zanin ta ba zai rabu da wahala ba dukiyar Allah ba zai taba barin shemora ba ba zai bar shemora ba duk abinda zaka zauna da iyalinka na kyautatawa in wadatanka ya kai ka kyautata mata ka kyautata mata idan babu ka dinga mata kalmomi masu kyau ce mata wacce kin ga irin yadda yanayin rayuwa ya zo mana ta hanyar hakuri da jajircewa zamu ci wannan jarraba kuma muna fatar wadata bayan haka insha Allah kuma duk ran da Allah ya buɗa mun na samu wadata abu na farko da zan yi zan kai ki maka in miki kaza in miki kaza Malam ita mace ko baka da sisi in ka iya soyayya za ku zauna lafiya ko baka da sisi mace in ka iya soyayya za ku zauna lafiya to kai ba kudi ba kai ba zama a gida ba kai ba magana mai dadi ba ya da ai azumin lafiya yau ba za ka fita bane ka ce in je ina ga kinan in je ina to ko ba ku da na karyawa za ku zauna lafiya haka ne Allah ya ce fa imsakum bi ma'ruf a rike su da kyautatawa aw tafrikun aw tasrihun bi ihsan idan kuma za a rabu to a rabu a mutunci ba mun yi misalin rabu a mutunci ba kar bayan kun rabu da matarka ka bi ta kai ta mata yafi wani abun sirrinta ne a rayuwa to haka galibin mutanen musu idan an rabu da mace ko ina ya zauna ci ai na rabu da ita kai ai wannan mata ai na yi hakuri shikenan abubuwan da suka yi ta faruwa a tsakaninsu wadda masu sirri ne na zamantakewa ya yi ta taɗi wai shi yana so sai ya gamsar da duniya shi ne mai gaskiya ita ce marar gaskiya iya duk inda ka ji mutum na wannan maganar so yake ya nuna ma wadda yake magana da shi matar ba ta kwarai ba ce shi ne na kwarai to ita ma duk inda ta shiga haka za ta je ta yi ta mishi to wannan ai ya zama ba rayuwa ta musulunci ake ba jama'a mun fahimta